auta waziri dan aka raba kada ita zaka iya kuka kuwa ah wace irin rijiya rijiyar ma me dauke da kungiya shin wai dan ka aure ta zaka yi ladama kuwa naga kamar ku dan hade ki dan bashi rata mana saboda me katta ba karata mafarkin ka zai tabbata amma kana fargaba ai wanda ya tabi masoyiyar ka zaka bar shi kuwa shin wai ita wace ma a wajen ka to saboda ni yace aljanna ta